na san rara abokina zai ga wannan bidiyon yana zaune nake shiryawa na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waka na yi ina binta ina mamin ya ce me za ka yi na ce kalangu zan siyo in ana kiɗa a gurin da ya riƙa yin waƙar a'a ni ina shirya wannan masu abin da Allah shirya ba da mahaifiyata ta samu labari to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne kamata su koyi akan yayansu tun da nake da mahaifiyata ba ta wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba da ta kira ta yi faɗa ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi to kaga wannan shine addu'a da ya kamata iyaye su riƙa yi ma yaya ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba ma taɓa tunani ba amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya na kwana biyu ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya yadda ake ƙage a ƙagawa addinin musulunci abin